Duniya, duniya, duniya. Inda rabbana yawa kana bairo ya shiga tsakanin ka da yaron ka abale. Allah ya mana shiru. Yawa awal zaka iya ga me ya shiga tsakanin kana bairo da abale. Ni ma dai ban sani ba. Girma ne. Allah shi ne mai girma. Yawa abale me ya shiga tsakanin ka da kana bairo. Kan mace. Akan mace kuma a abale laifin ka ne. Ko zaka iya tuna magana da kai a baya? Da budurwa gwara dula ɗaya. To amma me yasa ka bari har mace ta shiga tsakanin ka da shi? Ni kaddara ce. Kana bairo ka ji abin da abale ya ce. Ran da na ƙara ganin ka da yarinyar nan wallahi sai na halaka. Kai abale ka ba kana bairo hakuri. Da rabbana. Ba wala abali. Duniya, duniya, duniya. Yau muka zo. Ku ne na kawo mana fura da nono. Wani fura da nono? A yanzu liyafa ta ci gaba. Kun yi kuɗi shanu sun wadata kenan. Wallahi mijina ne ya canja sana'a. Ai yanzu wallahi Allah ya taimake mu yanzu. Ai yanzu sai dai mu shigo gari mu siya kayan abinci mu siya atamfa mu koma. Yanzu kaga atamfar ma na zo siya. Wace sana'a yake kenan? Ai wallahi yanzu mijina ya canja sana'a yanzu kishmashin yake yi. Ai mun kuɗi ba matsalar mu bane wallahi dan ko yau ma. Abba mai gida yana nan. Kamar ya oga yana nan ka zo da wani ɗaurin fuskar ka ɗaure kuma kana tambayar oga yana nan. Rufe gidan abba, abba ba zan rufe gidan, rufe gidan abba, abba rufe gidan. Me kaka? Wallahi mai gida wani matsala ne yake dan faruwa. Matsalan ne, ya sa ba za ka gaya min a waya ba. Wallahi mai gida ba ta waya ba ce yayyena ta ce take so ta. Allah ka fara kai min shiru, janyanan wa, wani za ka gaya wa yanyana. Rainin hankali Allah ɗan mama, Allah ɗan mama, Allah yadda za ka jawo min bala'i ko bar gidan nan.